Assalamu alaikum lokacin masoya na wannan channel tamu ta M Soja Official. To ina muku kyakkyawan fatan alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin rai da lafiya kamar yadda aka saba. To Allah ya sa haka amin. Kwana biyu an ce mu shiru haka ba a yi wani bidiyo ba. Haka ne, yanayin ayyuka ne sun yi yawa kuma da abubuwa dai ga sanan wuraren dai kamar dai da na faɗa ɗin. To ina mai neman afuwa ga jama'a yanzu don za mu ci gaba daga inda muka tsaya akan ayyukanmu insha Allah. Wannan shine bidiyo wanda za mu yi na farko akan koyon kiɗa a bisa wannan channel tamu da M Soja Official tare da ku masu koyo kuma akan waya kenan. To ina muku fata alkhairi sai a rarraba wannan channel, a yi sharing kinta, a yi liking, a yi comment da dukkan sauran abubuwan da ya dace. Sai a taya mu yaɗawa insha Allah domin ƴan uwa da abonan arziki wa'anda ba su sani ba su sani, wa'anda kuma suka sani su ƙara sani. Dan lokacin da aka ce na yi wani bidiyo ina ɗora shi sama, kaga za ku same shi. Hakan zai baku alamar cewa lalle an ɗora wani sabon bidiyo sai a je a kalle shi insha Allah. Babu damuwa, ina godiya sosai da sosai. A nan ne za mu tsaya aikin mu tun da gashi na dai ban ƙarasa komai ba dai. Gashi dai kun ji a yadda ake tafiya da abubuwan insha Allah. Kenan mai tambaya sai yayi. Na gode daga ni naku M Soja da Annabi kenan Sallallahu Alaihi Wasallam. Assalamu alaikum.